Hi guys, a cikin challenge din nan wane ne fi kowa kokari? Challenge din da aka sa na wayo. Ku faɗa mana wanda ya fi kowa kokari. An danganta ne da ke zo mu wayo. Zuciya ta ce ta buga shi banda halin ce wayo. Ni kaunar ki da ke amma na ji na tamkar dan koyo. Kin ga ina ta barin zance bakina yana ba man yoyo. Iki da wayo wayo ne so yana ma wayo ma wayo. Zuciya ba baki ba na zuban ga irin ki a zahiri ba gaibu ba gaibu kuma ba aibu ba ko zana sha wahala an danganta ni da kin yi mini wayo wayan ma za ki mini kawanar ki nake koyo ko zana sha wahala ko da ba za ki kula ba ki mini wayo Dinini tanana wai yaushe ne za a sarana Dinini tanana dani da ke mi kwanana na yi tambaya ki ban amsa tambayar ki na yi baby soyayya ta amsa dare da rana a zuci tana zuci kaunar ki bana gudu ban ja da baya a filin daga sai dai masu gudu su bar ni tare da ke yargata zan baki rayuwata ko da a baɗini na zaki min wayo ki zama garkuwata ko da a zahiri na zaki min wayo ko za na sha wahala wayo na toshe kunne na ana ta cewa wai kin mun wayo haka ma na gode an danganta ne da ke zo mun wayo zaki so ni kowa ya ki ni ko da ko zaki mini wayo wuya ba ta sa gudu akan san ki zan jure duk wani kai kawo masakwaciyar yarinya komai na ce sai ka ji ta ce awo jikokin usmanu na san halin ku da kirki mai wayo tsaya gare ni na baki dama ba wacce za ta zo kusa da ke Allah yana gani san ki nake kukan ki bani so ko ya yake baki da kamar ni yanzu da gobe da jibi da gata kin ji mai wayo gani nan zuba har da ki ruga kin sarkin wayo ko za na sha wahala ko da ba za ki kula ba ki mun